lahiya sunna ne muakkada a wajen imamuna Malik, a wajen imamuna Shafi'i, a wajen Ahmad bin Hanbal, amma Abu Hanifa cewa ma yi wajibi ne dole idan mutum ya mallaki abin da zai iya yin zakka to wajibi ne yayi lahiya a mazhaban Ahnaf. Amma sauran mazahib guda uku jumhur sunna ce muakkada, sannan sunna ce ta babanmu annabi Ibrahim Khalilur Rahman, sunna ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi layya kuma sahabai sun yi, musulmai bayansa kuma sun yi. A cikin sahihul Bukhari da Muslim hadisi na Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi layya da raguna guda biyu, sannan farare amlahain farare, a wani riwaya aqranain masu ƙaho. Sai na ganshi ya kwantar da wannan dabba ɗin, ya yanka dabbar, ya ambaci sunan Allah kuma ya kabbara a lokacin da zai yanka wannan dabba ɗin. Anas ɗan Malik wannan bayani. Sannan a cikin sahihu Muslim daga nana Aisha radiyallahu anha tace annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a kawo masa rago, yace a kawo mai rago mai kaho wanda gefen idan ragon baki ne, bangaren inda ragon yake kwanciya baki ne, sannan kafan ragon, jikin kafan ragon kasan saman kwafatansa baki ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama yace a kawo masa wannan ragon zai yanka, aka kawo masa da shi yayi layya. Yace wa Aisha radiyallahu anha, mai komin wuka shine almudya, mai komin wuka, amma kafin ki bani wukan ki wasa wukan akan dutse, ki wasa shi. Ta wasa wukan ta mika wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sai ya kwantar da dabbar sai ya yanka. A lokacin da zai yanka yace bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammad, Allah ka karba wa Muhammad da iyalan gidan Muhammad da al'umman Muhammad, in ji shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya yi lahiya. Kuma an samu hadisi daga Hussein ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara musu yadda su biyu ɗin, da Hussein da mahaifinsa. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi lahiya don neman lada gurin Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ragon da ya yanka ko abin da ya yanka zai zama masa katanga ko shamaki daga wutan jahannama. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ya jama'ar musulmi mu ƙara ganewa, idan Allah maɗaukakin sarki ya hore wa mutum zai yi lahiya, to akwai abin da ake kula na sharaɗi, dole sai ka kula da su, sai ka kiyaye su kafin lahiyan ya samu karɓuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama to dabbar da za ka yanka, shekarun dabban sun kai shekarun da shari'a ta iyakance, sai dabba ya kai wannan shekarun ake yanka shi a lokacin lahiya. Wanda an samu hadisi a sahihu Muslim, wanda hadisi ne na Jabir dan Abdullahi, yace annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku yanka abin yankanku ranar lahiya, kada ku yanka dabbarku ranar lahiya sai dabban da ta kai, wato shekarunta ya kai shekarun da shari'a ta iyakance, sai dabba ya kai wannan shekarun ake yankawa. In ba ku samu ba, to ku yanka burguma daga cikin rago ko tinkiya. Shekarun da ake kula da su ko kuma dabbobin da ake layya da su, dabbobi ne na ni'ima, raƙumi ko raƙuma, sa ko saniya, rago ko tinkiya, bunsuru ko akuya. Waɗannan su ake layya da su. Wanda ya fi lada a fuskar layya, yi da rago ya fi lada, ya fi falala a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, saɓanin hadaya. Hadaya yawan nama ake bukata. Idan mutum zai yi layya ne da raƙumi, to ana son sai ya kai shekara 5, ya shiga cikin na 6 kafin a yanka. Raƙumi ɗan shekara 4 ko 3 ko 2 ba a layya da shi. Idan sa ne sai ya cika shekara 2 ya shiga na 3. Saniyan da bai kai shekara 2 ba ko shekara 1 ba a layya da shi. Idan akuya ne ko bunsuru sai ya kai shekara 1 cif ya shiga na 2.
in bai kai shekara ba a layya da shi. Wanda ake layya da dabban da bai kai shekara ba sai dai idan rago ne dan wata 6 kuma lafiyayye, dan wata 8 kuma lafiyayye, dan wata 10 kuma lafiyayye ko shekara 1, to wannan ana iya yankawa da wannan bayani da wannan hadisi. Sharadi na biyu ya zamanto ya kubuta daga aibi. Akwai hadisi na Bara bin Azib wanda wani ya tambaye shi wasu dabbobi ne ba sa isuwa a yi layya da su, sai Bara bin Azib ya ce rannan manzan Allah ya miƙe a cikinmu sai ya ce akwai wasu dabbobi guda 4 ba su halatta a yi layya da su ba. Da farko al'aura mai ido ɗaya, dabba mai ido ɗaya, wanda wannan lalurar da take da shi na ido ɗayan kowa da ya ganta zai gane a fili yake, to ba a layya da ita. Ballantana makahuwar dabba, in ba a yi da mai ido ɗaya, kaga mai wacce ba ta da ido guda biyun gaba ɗaya samin babu aula, ba za a yi da ita ba. Sannan mara lafiya wanda rashin lafiyar nata ya fito fili an gane. Sannan gurguwar dabba wanda gurguntakan nata ya bayyana ya fito fili an gane. Sannan kuma karyayya wacce ta karye. Sannan dabbar da bata da mai ko bata da kitse, ramammiyar dabba, waɗannan ba a amfani da su wajen lahiya, su ne ake kula. Sharaɗi na 3 ya zamanto wanda zai yanka abin yanka ya kula da lokaci. Idan mutum yanka abin yankansa kafin sallan idi, to nama da ya ci amma ba layya ba. In ya yanka bayan sallan idi, to wannan ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda waɗannan su ne shurut da ake kula da su, ake lura da su ga wanda zai yi lahiya. Sannan duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya hore mai ko ya hore mata zai yi lahiya ko za ta yi lahiya, to an fi son mutum ya jibinci yanka abin yankansa da kansa, da kanka ka yanka da kanka, an fi son haka, domin manzon Allah haka yi sallallahu alaihi wasallam. In ko ba za ka iya ba, watakila baka saba ba wajen yanka dabbar, watakila tausayi na dabban, watakila wani abu dai wanda ya hana ka yi, ba dai karatun yankan ba. Kowa karatun yanka bismillah Allahu akbar kowa ya iya wannan, amma akwai wani dalilin da ya zama to wani zaka wakilta, to sai ka wakilta wani, babu laifi, amma a yanka dabban kana gurin, a yanka dabban kana tsaye kana kallo lokacin da za a yanka, to an fi son ka yi haka. Sannan wanda zaka wakilta ya zama to mutumin kirki, ya zama to salihin bawa, shi zaka wakilta yanka ma dabba. Kar ka je ka ba mai shan wiwi yanka ma dabba, ko mai shan kwaya yanka ma dabba, ko wanda baya sallah akan kari yanka ma dabba. Kar ka je kai wannan na layya, kai wannan to kai barna. A ka samu mutumin kirki wanda zai yanka ma dabbar, wannan shi ake bukata game da mutum. Sannan a lokacin da zaka yanka ka ambaci sunan Allah subhanahu ta'ala, abinda zaka ce bismillahi wallahu akbar, shikenan. Idan ka faɗi wannan ka yanka yayi. Idan ka ce bismillahi wallahu akbar, Allahumma hadha minka walak, ka ƙara da Allahumma hadha minka walak, yayi. Sannan idan mai yanka dabba mai lahiya kafin ya je kusa da dabbar ya karanta wannan abin da zan karanta, to ana bukatar haka, shine wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyayi wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu. To daidai nan a ayar wa ana awwalul muslimina ne, to kar a siga na addu'a, tunda addu'a kake sai ka ce wa ana minal muslimin, wa ana minal muslimin, kar ka ce awwalu, a'a minal muslimin, haka zaka ce. In ka faɗi wannan sai ka ce Allahumma taqabbal minni, Allah ka karba mu, kamar yadda ka karba wa annabi Ibrahim khalil naka, kamar yadda ka karba wa annabi Muhammad manzanka masoyinka, ya Allah ka karba. Daidai nan to sai ka dauki wuka ka je dab da an hana, shari'a ba ta daba mutum ya sayar, ba ma ka sayar ba, ko da wanda ya maka aiki ne na fiya ko na gyara naman, to kar ka ɗauka daga cikin naman biya shi haƙƙinsa, ba a san haka. Illa iyaka ka ɗauki kuɗi ka bashi, amma idan bayan ka biya shi haƙƙinsa sai ka ga akwai bukatan ka bashi kyauta na namar, sai ka ɗauka ka bashi, to wannan yayi. Za ka bashi kyauta ne da sunan kyauta idan ka lura da cewar shi mawadaci ne, yana da wadata amma sana'arsa kenan, to sai ka bashi kyauta. Ko kuma ka bashi sadaka idan mabukaci ne talaka, sai ka bashi sadaka, niyyarka ta sadaka ce, wannan babu laifi bayan ka biya shi haƙƙinsa.
amma ba a sai da komi, ko fata ba a ɗauka a ce gashi lada na aikin da ka yi. A'a, fata sai dai ka ba da sadakan fatar, musamman masallatai da suke amfani da fatar a yanzu don sai da fatar saboda hidimta wa masallaci da kuɗin fatir. Wannan sai ka kai masallaci ga shirin fi sabilillahi, lada akan lada, ga ladan lahiya ga kuma wannan lada da zaka samu na aikin alkhairi. Wannan babu laifi idan mutum ya haka. Sannan da ƙarshe a kula da sallan idi. Sallan idi abu ne mai matukar muhimmanci, mutum ya je masallacin idi. A lokacin da zaka je masallacin idi ana son ka ambaci sunan Allah har ka je har ka dawo. Idan ƙaramar sallah ce to zaka ambaci sunan Allah har ka je masallaci har ka dawo. Wannan shine bayanin wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, wani bangare na wani aya cikin suratul baqara. Idan ka kula da wannan yana magana ne a ƙaramar sallah kawai, amma babbar sallah wanda gobe za a yi sallan idi insha Allahu ta'ala, wannan ana bukata mutum ka yawaita ambatan Allah din ne ma tun a goman farkon Dhul-Hijja, ayyam din. In baka samu ba sai kai ayyamut tashriq, ambatan sunan Allah, abinda alqur'ani yace wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmin fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Ayyam ma'dudat, wannan aya ta bakara ma'dudat to yana magana ne akan ranar 11, 12 da 13 ga watan Dhul-Hijja, shine ayyam ma'dudat. Ibn Abbas haka ya fassara kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito. Amma wancan aya li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir. Ayyam ma'lumat yana magana ne akan ranan 10 ga watan Dhul-Hijja da 11 da 12 sune ayyam ma'lumat, ko kuma tun daga 1 ga watan Dhul-Hijja zuwa 10 ga watan Dhul-Hijja. Akwai wannan fassara guda biyu wajen malamai, ya zamanto 10 da 11 da 12 ayyam ma'lumat, 11 12 13 ayyam ma'dudat. To duka ana son ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ambatan Allah da zaka yi shine abinda zaka ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sau 3 shikenan. Ko kuma ka ɗauki riwaya na Ibn Abi Shayba da yace yadda zaka ce Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd, haka zaka ce. Ibn Abi Shayba a cikin musannaf nasa haka ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, haka kuma aka rawaito daga Imamuna Malik rahimahullahu ta'ala. Wannan shine abin da zaka faɗi. Ko kuma mutum ya ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd wallahu akbar wa ajal Allahu akbar ala ma hadana. Wannan shine riwaya na Abdullahi dan Abbas, wanda kowannensu ya inganta in kai. Ko kuma ka ɗauki wanda aka samu cikin athar shine Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Suka ce wannan shine abinda mala'ika Jibril ya faɗi lokacin da zai kawo rago wa annabi Ibrahim sadda za a fanshi annabi Ismail daga can sama, sai ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sau 3 dan ya dauko ya janyo hankalin annabi Ibrahim, sai ya daga kai ya kalli sama saboda murna da farin ciki. Shekara 90 da wani abu bashi da yanzu ya samu dan kuma a ce ya yanka. Sai ga rago za a fanshi dan, sai ce la ilaha illallah wallahu akbar. A lokacin da aka kwanci annabi Ismail ya ga rago a gefe an kawo za a fanshe shi, abinda yace Allahu akbar walillahi alhamd. Tsaraka an ka hada wannan 3 abubuwa guda 3 nan, malaika Jibril, annabi Ibrahim, annabi Ismail, wanda ɗa ne mai biyayya. Ga shawara Allah ya ce in yanka ka, sai ce baba kai abinda Allah ya ce. Sabanin yanzu da a ce mahaifinka zai ce an ce a yanka an ba da umar ya yanka ka, to da wahala za a waye gari a samu cikin 100 a samu mutane 2 a gidansu yayan, kowa zai kama zakara zai ba shi sa'a zai gudu. Amma shi ya ce baba yi abin da Allah ya ce, kuma shi ya ɗauki wukan, shi ya ɗauki igiya
aka je filin Muna aka kwantar da shi aka ɗaure shi, ya ce baba nan gurin yana ɗan motsi ka sake ɗaure ni, kada zafin wuƙa ya sa jini ya taɓa ka, Allah ya kama ni da laifin na saba maka. Ya sake sai baba ka kifar da fuska na, ka daina kallo na, kada tausayi na ya kama ka. A wannan yanayi fa aka fanshe shi annabi Ismail. Saboda ka kabarbarin waɗannan su ne abin da ake so mutum ya faɗi a yaushe a waɗannan ranaku. Sannan kuma babu laifi bayan sallah na farilla, daga ran da ake sallan idi a zahar ɗin har zuwa ranar ayyamu tashrik ko rana na 14 sallan asuba, salloli 20 kenan, mutum ya faɗi waɗannan takbirat bayan ya yi sallan farilla ya gama azkar, sai ya faɗi wannan wanda shi mana cikin azkar ɗin, ko kuma salloli 15 su ne na ayyamu tashrik, ko kuma salloli 25. Tunda Aliyu ɗan Abi Talib da kuma Abdullahi ɗan Mas'ud da Abdullahi ɗan Abbas da Umar bin Khattab su tun ranar Arfa suke fara waɗannan takbirat ɗin, kaga tun yau kenan, tun asuba na yau in ka lissafa har zuwa ƙarshen ayyamu tashriq salloli guda nawa zaka samu? Guda 25 zaka samu. Salloli guda 20 ko 25, yau 5 gobe haka salloli guda 25 haka zaka samu a waɗannan takbirat ɗin. Kowanne mutum ya ɗauka yi, fatan abin da ake bukata dai Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadan. Sannan kuma waɗanda Allah ya hore, abin da Allah ya baka ya sani, in baka da shi ya san baka da shi. Maza suna ƙoƙari, amma waɗanda aka tafi aka bar su mata ne, da yawa sun fi makalkalewa a jikin ragon miji ko saniyan miji. Tana da abin da za ta yi layya, amma sai ta makale da auren ƙanwanta zai taso, ko ‘yar yatta ko yadda ta haifa, za ka yi mamakin abin da za ta kashe, ko in ka ga zoben da ke hannunta za ka yi mamakin tsadansa, ko abin da za ta sa a wuya na kuɗaɗe ne manya, amma ba za ta iya cire kuɗi ta sai ragon lahiya ba. Akwai ci baya a wannan tunanin. Abin da zai kare ka daga shiga wutan jahannama, akwai bukata mata ku yi kokari akan wanda kuke, ku ƙara akan wanda kuke yi wajen mai yawan yin lahiya dan neman yardan Allah subhanahu wataala.